gidan talabijin na OWB Media TV da ke kan YouTube channel da kuma Facebook wanda za ku sami mu a Okasha Kiɗan Madami OWB. Sunana Okasha OWB CEO OWB Media TV a Malam Nuhu gare ka. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat wa abdul salatu wa tamma taslimu ala ashraf khalqillah wa alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi al-akramin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ya gabata a satin da ya wuce cewa a wannan kafa, wannan gidan rediyo, a wannan shafi mai tarin albarka, za mu ci gaba da gudanar da program na abin da ya shafi wato ainihin wannan wata mai tarin albarka na wato ainihin watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, watan Ramadan wata ne wanda yake maimaituwa a shekara bayan shekara. Sannan kuma akwai ahkam wanda suka wato ainihin shafe shi, hukunci na wajibci, hukunci na sunna, hukunci na makaruhi, hukunci na wato ainihin at-tahrim. Da haka ne muka kalli dacewar mu ɗauki wato ainihin abin daki-daki yi magana a kai, sakamakon cewa watan Rajab, Sha'aban sun wuce duka ba mu wato ainihin yi magana a kayan abin da ya shafi hukunce-hukuncensu ba. Watan Ramadan kusan da mu ce yau ne yake dab da wato ainihin kamawa zuwa gobe, muka ga ya kamata mu tashi da yin bayani a kayan abin da ya shafi wato ainihin wannan wata. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci ya zo a cikin hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama cewa buniyal islamu ala kamsa. An gina addinin musulunci a kayan abubuwa wato ainihin guda biyar ne. Akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji. Main abin da yi magana a kayan shine wato ainihin as-siyam shahar Ramadan. kamar yadda wani malami yake cewa qawaidul islami kamsun fa'alam ma ja'a fi nasl hadisi muhkami awwalu hatta tauhid wa salatu summa siyam ba'dahu zakatu hajji baitullahi bil musda'i. Allah madaukakin sarki yana cewa shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Sauran ayoyi waɗanda suka yi bayani a kayan falala da kuma daraja na wato ainihin wannan wata wanda aka saukar da alqur'ani a cikin shi. Sannan kuma wata ne wanda wato ainihin aka mana umarni da mu azumce shi baki ɗaya, sawa'un 29 ne ko kuma wato ainihin 30. Wannan wata kamar yadda muka sani, bayani da maganganu na malamai ya wato ainihin gabata a kayi, cewa ana azumi guda 30, sannan kuma akan fara shi ne daga ranar da aka samu labarin ganin wata. Daga yadda aka ce an ga wata, to ya zama wajibi a kayan dukkanin wato ainihin al'ummar musulmi waɗanda suke wannan fadar wato ainihin wannan yanki, da su tashi da wato ainihin azumtan wannan watan Ramadan din. Da haka ne da mu dan tattauna a kayan abin da ya shafi wato ainihin zuwan watan Ramadan, da halin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance na tsintan kanshi lokacin da aka ce watan Ramadan ya shigo. Muka ga dacewa mu yi magana a kayan ahwalin nabi sallallahu alaihi wa sallama ba'da qudumi shahr Ramadan ko kuma qabla qudumi shahr Ramadan. Manzo Allah ya kasance mutum ne mai zuhudu, wato ainihin mai gudun duniya, ta mu zuhudu, cikakken wato ainihin gudun duniya. Kamar yadda muka sani, shi azumi abu ne wanda yake nuni a kayan wato ainihin dan adam ya kasance mutum mai gudun duniya, ta yadda dai lura cewa akwai wanda yake kasa da shi, yakan wuni bai ci ba, yakan kwana bai sha ba, abubuwa ne wanda suka yi kamanceceniya da haka. To malam, a daidai wannan gaba, tunda mun ji doguwar gabatarwa kuma da fatan mai sauraro ya fahimci inda muka dosa, to da farko dai muna so mu ji menene tariyar watan azumin Ramadana ita kanta. Na'am, taryan watan Ramadana akan tarye shi ne da wato ainihin tun daga watan Rajab zuwa watan Sha'aban. Da haka ne da mu samu a cikin hadisi na Aisha take cewa bata ga annabi ya yawaita azumi ba kamar yadda yake yawaitawa a cikin wato ainihin watan Sha'aban. Sannan kuma at-taqarrub, wato ainihin kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, dukansu mutum yakan fara alamunsa ne na karatun alkur'ani, da sadaka, na wato ainihin sadaka da abubuwan da suka yi kamanceceniya da tun daga cikin wannan wata na wato ainihin Sha'aban kafin zuwan watan Ramadan. Da haka wa'innan abubuwa ne waɗanda suke daga cikin abubuwan da ake riskan wato ainihin watan Ramadana da su.
Sai kuma tambaya ta biyu ta ce ganin wata, menene ganin wata da shi kansa? Na'am, idan aka ce ganin wata wato ainihin mushahadatu hilali shahar Ramadan, shaidawa ko kallon watan Ramadan, wannan abu ne wanda yake wajibi, saboda Allah yake cewa wa man shahida minkum ash-shahra falyasum, dukkanin wanda ya shaida wata ai ra'al hilal, wato ainihin ya kalli hilal jinjirin watan Ramadan, to azumi ya wajaba wato ainihin a kayan shi. Don haka ne da mu samu malamai sun yawaita wato ainihin magana a kayan ganin wata. An samu saɓani tun a da, aka samu a yanzu, kuma ba za a gushe ba wato ainihin ana samu, saboda saɓanin guri. Aka samu mutanen da suke wato ainihin Bauchi ba mutanen da suke Jigawa ba ne, ko wanda suke Nijar ba su suke Najeriya ba. Hatta saɓannin awanni akwai bambanci. Don haka ne da mu samu akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa ash-shahru 29 laila fala tasumu hatta tarawhu fa in gumma alaikum fa akmilu iddat 30. Wata kwanakin shi wato ainihin 29 ne ko 30. Idan aka samu girgije ko aka samu wato ainihin wani abu a sama wanda ya tare ganin wata, to ku cika wa'innan kwanaki na 30 din washe gari ku wayi gari da azumi, saboda watan da yake bayan shi ya riga da ya ƙare, wato ainihin ya mutu. Sannan kuma da mu samu akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari ya fitar, yake cewa man sama yawmi shakki faqad asa abul qasim, dukkanin wanda ya azumci ranar kokonto, wa'innan su ce mun ga wata, wa'innan su ce ba mu ga wata ba, to wannan ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri na wato ainihin hadisi. Sannan kuma ihtiyadi, mutum ya ce ai dan azumta saboda kaza, saboda duka wannan babu wato ainihin uzuri. Dan haka ne da mu samu tun a da malamai sun yi magana a kayan cewa ba a neman watan azumin Ramadana wato ainihin abin zuƙo wata, ko a baka labarin ganin wata a gidan rediyo, ko a baka labarin ganin wata a Facebook, ko hanyoyi na wato ainihin naqlul akbar, duka ba a karɓar labarin ganin wata a wa'innan wajajen. Yanda ake karɓar labarin ganin wata wato ainihin shaida ne, akan samu shaida guda biyu waɗanda akan kai su gurin sarki, idan ya yi umarni a yi sai a wato ainihin ya azumci wato ainihin watan Ramadan. Da haka ne da mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa as-sawmu yawmu tasumun wal fitr yawmu tafṭirun wal adha yawma tadhun. Azumi an so al'umma su haɗa kai baki ɗaya su azumta rana ɗaya, su sha ruwa rana ɗaya, su wato ainihin yi bukukuwan sallan su duka a rana ɗaya. Ba wai a samu yau wa'innan kuna cikin garin Bauchi misali, amma yau wa'innan suna azumi, wa'innan suna sallah, wa'innan suna kaza, wa'innan suna kaza. To misalin irin inna abubuwa duka ya samo natija da asali ne ta kayan sabawa ma koyarwar addinin musulunci da kuma wato ainihin biyan son zuciya. Saboda daga yanda aka zanna cewa sai an cika kwanaki 30 na wato ainihin jinjirin watan baya, to dole kowa zai wayi gari da azumi, saboda kirge ba cika samun wato ainihin sabanin da ake samu ba a kayan labarin ganin wata. Haka ne da mu samu malamai tun a da sun wato ainihin yi bayani, sun yi maganganu, sabani ya gudana a kayan wato ainihin ganin wata da kuma abubuwan da ya biyo baya. Wannan shine takaitaccen bayani akan ganin wata. To akramakallahu, sai kuma tambaya ta uku ita ce menene niyya ita kanta? Na'am, shi niyya innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila akhiril hadis, ne karshen hadisi. Shi wato ainihin niyya shine al-aslu fil ibadat. Niyya shine wato ainihin asali daga cikin ibada. Dukkanin abin da ya kasance niyyan shi ba da kyau, to wannan abun wato ainihin ɓatacce ne. Sawa'un na ibada ne, sawa'un na rayuwar duniya ne, na me, dukkanin abin da ya kasance babu niyya, babu hadafi mai kyawu a kai, to niyyar shi ta ɓaci. Da haka da mu samu azumin watan Ramadan akan ɗauki niyyan shi ne daga ranar farko. Misali, an kalli wata a daren yau, da aka wayi gari da azumi, zaka iya cewa nawaitu siyamu shahar Ramadan kullihi. Wannan niyya ya wato ainihin isar maka, ya kafar maka, ba sai ka zauna kullun duk daren asuba da ka yi niyyar azumi ka zo ka ce sai na yi niyyar wannan ba. Daga yanda ka yi niyyar ranar farko har zuwa ƙarshe, malamai suka ce wannan niyya wato ainihin ya isar wa mutum na wato ainihin azumtan watan Ramadana. Sannan kuma wato ainihin an so mutum ya kyautata niyya, ya hassana wato ainihin akhlaq ɗin shi a cikin wannan wata, kamar yadda zamu zo bayani na shashin hukunce-hukuncen da suka shafi wato ainihin na abubuwa. To masu kallon mu da sauraron mu, waɗannan tambayoyi uku kenan da muka yi wa shi malam
kuma ya amsa mana su cikin hikima da kuma ilimi, kuma ina fatan cewa masu kallonmu da sauraronmu za su ci gaba da amfanuwa da wannan ilimi da muke samu daga gurin malamanmu, musamman shi malam wanda muke tattaunawa da shi a wannan kafa. Allah Ubangiji ya sa an amfana. Yanzu kuma sai a tare mu a shiri na gaba, bi'iznillahi ta'ala za ku amfanu, za kuma mu ilimintu gaba ɗaya da shi wannan malami insha Allah. Allah ya mana jagora. Amin. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum. Wa alaikum assalam.